Jama'a, shugaban kasar Colombia ya yi wani kira a kwanakin baya fa, wanda wannan kiran ya jawo masa cece kuce har ya jawo an sa wa kasarsa takunkumi, kuma shi ma kansa an sa masa takunkumi. Amma cikin ikon Allah, a yau din nan dakarun musulunci na kasar Yemen, wato gwamnatin Yemen, sun riga sun karbi kiransa, kuma za su tafi kasarsa domin tattaunawa wajen yadda za a tsara yadda za a ceto wato Palestine. Na san za ku ce wani irin kira ne ko? Shugaban kasar Colombia a kwanakin baya ya yi kira ga duk kasashen da suke so a 'yantar da Palestine, ko kuma duk mutanen da suke so su ga masifar da Falastinawa na kisan gilla duniya ta kasa yin komai a kai, wato na kisan gilla, waɗanda suke so a 'yantar da su ko ta hanyar faɗa ko kuma ta hanyar yaƙi, to ya ce shi ƙasarsa za ta zama matattara. Ƙasarsa za ta zama matattara ga duk ƙasar da take so ta 'yantar da Falastin ko kuma ta tankari ƙasar Yahudu. Shi ƙasarsa ya ba da ƙasarsa ta zama matattara wajen haɗa bataliyoyi na sojoji, wajen haɗa matasa masu son Free Palestine, wajen yadda za a haɗa rundunoni na yaƙi domin a tunkari ƙasar mamaya, wato a tunkari ƙasar mamaya wajen hana ta kisan gilla da kuma ƙwato Free Palestine. Wanda ya ce shi ya ɗauka saboda irin tsanar da yawa Yahudawa, saboda irin yadda ya ga an rabu da ƙasar Yahudu tana kisan gilla a Gaza kuma babu wata ƙasa da ta hana. Jama'a, Colombia ba ƙasashen musulmi ba ne. Colombia tana can wajen Latin American fa, tana can wajen boda da ƙasar America, amma saboda kishin addinin musulunci, saboda kishin ɗan adamtaka, yayi wannan ƙasar ya ambata ƙasarsa. Dalilin haka aka sa masa takunkumi, dalilin haka aka hana shi fita dukkan wata ƙasa wadda take cikin majalisar ɗinkin duniya, aka hana shi fita, kuma aka sa masa takunkumi da dama, kuma har yanzu yana kan bakarsa fa. Kwatsam sai gashi dakarun musulunci na Yemen ɗazu sun amsa kira, sun ce suna goyon bayansa, kuma suna shirye su ba su gudunmawa, kuma suna shirye su haɗa kai da shi da sojojinsa, kuma su ba su dukkan irin taimakon da ke so wajen yadda za a tunkari ƙasar mamaya. A yanzu haka tawagarsa sun sauka a cikin Colombia, kuma ana tattaunawa yadda za a yi a haɗa matasa, a haɗa yan Free Palestine, a haɗa musulmai masu kishin yadda za su jawo Free Palestine, wato a haɗa in bataliyoyi ne, in sojoji ne, wanda da ya ba da ransa, ya ba da rayuwarsa, ba musulmi ba arne ba kowa ba, in dai kana kishin ɗan adamtaka ko kuma kana kishin addinin musulunci, to fa ƙasar Colombia yanzu ta zama uwa, kuma can za a je a wannan, kuma dakarun musulunci sun karba yanzu haka. Jama'a, ƙasar Colombia ba ƙasar Masar bace, kuma ba Dubai bace, kuma ba Qatar bace, kuma ba sauran kasashen musulmi bane wanda su ya kamata su yi haka. Asali waɗanda muke ganin cewa su za su yi hakan, ba wai kokarin yin hakan suke ba, asali suna taimakawa ne ma, ana kashe danginsu, ana kashe ƴan uwansu. Asali ana shigo da makamai ta ƙasarsu domin a tsallaka da su ta ƙasa ta bakin boda, a shigar da makaman domin a kashe ƴan uwansu musulmai, saboda idan an bi ta ruwa dakarun musulunci suna kamawa kuma suna rufewa. Kuma baka isa ka fito ka ce Free Palestine a ƙasashen da muke tunanin cewa ƴan uwansu ne, danginsu ne, baka isa ka ɗauki wata alama wacce za ta nuna maka Free Palestine ba, sai an kama ka an rufe ka, barantana kuma ka fito ka faɗa da baki. Amma yau sai ga wata ƙasa a can bangon duniya, ba musulma ba ce, ba ta haɗa kai da musulunci ba komai ba, shugaban ƙasar ya ba da ƙasarsa, ya mallaka ƙasarsa, ya mallaka dakarun ƙasarsa da ƙasarsa gabaki ɗaya, kuma ya dangayyaci duniya akan cewa duk mai so ya zo a yi tafiya da shi, ya ba da ƙasarsa, kuma zai ba da kariya, zai ba da makamai, zai ba da cikakken iko da jiragen yaƙi domin tunkara ƙasar mamaya. Amma fa yanzu komai ya riga ya canja. Da muna da Lebanon, muna da Yemen, to fa yanzu ga Colombia, kuma tana boda da ƙasar America. Kun ga ta wancan ɓangaren ma, America za ta fara shiga wani sabon masifa, bayan kuma ta wannan ƙasar Zimbabwe, bayan ta wannan ƙasar Venezuela. Yanzu an samu guda biyu, kuma tunda suka ce za su yi ne, bari ku ga komai yayi ƙarfi, ku ga yanda matasa na Turai za su dinga shiga, yanda al'ummar Turai za su dinga taruruwa suna shiga. Kai wallahi mahadi ya kusan bayyana, kuma muna tunanin cewa ta can zai fara. Daman zai zo a haɗe da arnan da musulman domin a tabbatar da adalci. Ba wai musulmai ne za su kafa adalci ba, duk da mu ne Allah ya sa mun kasa yi, to fa ta can zai fito, kuma za a haɗa kai da musulman da arnan ne. Ba wai zai zo iya musulmi da musulmi bane, a'a zai zo ne ya tafi da kowa. In dai kana buƙatar adalci, kuma kai musulmi ne kana buƙatar kafa musulunci, to mahadi zai zo a yi tafiya da kai ne fa. To fa yanzu gashi can abin ya fara kirkira a Turai din, wanda idan aka amsa kira, idan suka fara ɗaukan mutane, yanda kuka ga wa'annan na kan ruwan sun fara zuwa suka sadaukar da rayuwarsu akan sun yadda a kashe su, sun san kuma kashe sun za a yi, to kuma waɗanda suke so su yi a yi fito na fito din fa can za su je.
kuma wallahi ina gaya muku cewa kan kaga musulmi ɗaya sai kaga arni sai kaga kirista ko kuma wanda baya da addini ma sai kaga sama da 100. A ci gaba da addu'a ana